bani kiɗa zana waƙe gwarzo, gwarzon da miji kai ba a kai ya kai ba, mai gida kai ba irin su ba, kaga mai yi ba domin a faɗa ba, gaskiyar ka ba za a ƙaryata ba, mai gida kai baka hana lokaci ba, sannan kuma kai baka daina taimako ba. To kaga na kowa mai faɗa a nan take cika, ba zai ce ma wai ka je ka zo ba, ruwan da ra'ayi baka kewaye ba. To kaga farin wata mai ado da duba, rana kake kai ne ka haske kuwa, Alhaji Hassan na gari mai ci da gumansa a ciki kuma har ya raba wa kowa, ana yabon halayen ka ba da wai ba, ƙoƙarin da kake yi na taimakawa, Saudiya da ƙasa wasu sun kajewa, ka biya wa maza a ciki har da mata, to rabana Allah a yaba ka lada. To muje zaki na yaba ka gogara ma, Alhaji Hassan na gari sanna ɗan maiwa. Mai ɗarawa maula don ya haɗa su lalla, in ka musa ka kalla mushi muka sani, shi bai fiye zakewa sannan yana kulawa da ka musa ana ce mashi na gari ne, baya da hantara sam zai ba ka rike kam kaɗan daga halin shi idan shi na daban ne, ai dole na yaba shi a nan na ɗibi da shi, indai kaga kiran shi ka je ka kai zaune, za a yi maka maraba kyakkyawa da tarba. Alhaji Hassan na gari shi na gari ne, ku zo mu yabi oga sannan mu da ke ganga, in ƙara faɗa muku to shi na gari ne. To ashe haka yake, haka yake, to ashe haka yake, Alhaji Hassan na gari ne, to ashe haka yake, nawa shi haka yake, to ashe haka yake, taɓa ka ji shi haka yake nan. Alhaji Hassan na gari nau tafiyan dai, kowa ka tuna masa baiti an haɗu daidai, ba dan kuɗi ba ko kwa isa ku tuna dai, sai dan daraja da kimar nan da ake dai, zance daga wake kowa ya ci mike, kowa ya kina mutu ya riki ganga. Alhaji Hassan ne ya zo mu yi zaune, shi ɗin tabbas ne mai yi da niya ne, mai ci da iyaye yara da gagoye har ma da marayu duka bai kyale ba, shi mai nasara ne mai san ya kula ne, mai abun ayaba ne. Alhaji Hassan bai san matsala ba, bai san fitina ba, irin shi a yau sun yi wuya a ƙasashe, halin kana kalla ido ya yi kwalla, kana da tausayi iya sa na hawaye, kana da mutane, kai kana da mutane ciki har da mu, daga ka jiki ɗan nan to an gamu. Alhaji Hassan na gari na imu godiya ta tabbata mai ji da mu, Allah buwaye ga mu anusar da mu, hanya mafi kwarai da atar da mu. Alhaji Hassan ina da gaishe da kai, Alhaji Hassan ina da gaishe da kai, ga tambaran ka na yabo na ga kai,
Alhaji Hassan na gari wa zai ja da kai Alhaji Hassan na gari kai Alhaji Hassan na gari ya Alhaji Hassan kai Alhaji Hassan na gari ya Alhaji Hassan kai Alhaji Hassan na gari Alhaji Hassan mai masoya Alhaji Hassan na gari barzo na dan dole ya baka Alhaji Hassan na gari garin garin gangan Alhaji Hassan na gari waiwaye adan tafiya ce Alhaji Hassan na gari waiwaye adan tafiya ce Alhaji Hassan na gari kowa ya so shi ai nasara ce Alhaji Hassan na gari kowa ya ki ka babbar matsala ce Alhaji Hassan na gari mun yaba halin ka masoya Alhaji Hassan na gari kaɗan daga halin ka a koya Alhaji Hassan na gari kai Allah ya da saka Alhaji Hassan nan gani kuma dole nan barinka Alhaji Hassan na gari ashe namu ya iya ya huta Alhaji Hassan na gari ashe namu ya iya ya saba Alhaji Hassan na gari kowa ya ji dama sai ya dama Alhaji Hassan na gari mai gida mun tabbata da kasanki Alhaji Hassan na gari ko da makiyan kana gari sun koma Alhaji Hassan na gari babu mu wajen biyewa ƴaƴan kama Alhaji Hassan na gari Alhaji Hassan ga inuwar ka sanyi ne ma Alhaji Hassan na gari Alhaji Hassan na gari